Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tutorial da muke yi domin fahimtar da junanmu. Da yardan Allah mai kowa mai komai, yau za mu yi bayani akan yadda ake buɗe sabuwar folder a kan kwamfuta. Idan ba a manta ba, a lecture da ta gabata mun yi bayani akan yadda ake buɗe sabuwar folder. Yanzu kuma za mu yi bayanin yadda ake deleting, ake goge folder a kan kwamfuta wacce ba ka so, ta hanyar haka kenan. Ga shi nan zan fara a kan kwamfuta. Idan muka duba kan allon kwamfutan nan tawa, ga shi nan muna da foldoji da dama irin su wannan duk folder ne. Ba ma folder ba, dukkan wani icon irin wannan in za ka goge shi, duk hanya ɗaya ce da yadda ake goge folder a kwamfuta. In za ka goge folder a kwamfuta, da farko ka fara dubawa ba ka da wani abu mai muhimmanci a cikin kwamfutan nan, a cikin folder nan ba ka da wani abu mai muhimmanci wanda in ka goge shi za ka zo kai da na sani, shi ana duba wannan. Sannan wannan folder ka tabbata ba ka son ta kafin ka goge ta, domin amfanin daman folder shi ne ajiye wani files naka domin ka adana cikin kwamfutarka. To tunda mu dawo kan abin da muke yanda a wancan mun yi yadda ake buɗe sabuwar folder, to yau kuma za a yi deleting ɗin folder ɗin da aka creating. Ko in za ka create ɗin folder, za ka hau kan folder da kake so ko icon da kake so ka goge. Yanzu misali za mu ɗauki wannan folder ta mai suna water, ga ta nan mun yi highlighting nata. Abin da za ka yi matakin farko shi ne bayan ka yi highlighting nata haka, za ka yi right click da mouse naka, right click. Idan ka yi right click, akwai wani sub folder zai nuna maka ga su nan. Akwai open, akwai abubuwa ga su nan da dama, sai ka duba ina ka sa delete, ga inda aka sa delete. Da ka yi deleting ya wuce kenan gaba ɗaya, ka goge ta. Wannan shi ne hanya ta farko da ake goge folder. Yanzu misali sai mu zo mu yi delete. Za su tambaye ka, are you sure you want to move this folder to recycle bin? Folder a kwamfuta in ka goge ta da farko ba ta barin kwamfuta kwata-kwata, tana zuwa cikin recycling bin ne. Wanda shi recycling bin, ko da a ce mantuwa kai ka goge wannan abun na kan kwamfuta, za ka iya zuwa ka ɗauko shi in kai mantuwa. Shi yasa kwamfuta da ka goge abu ba zai tafi direct a ce ya fice daga cikin kwamfuta ba, yana cikin recycling bin, saboda ko za ka neme shi a baya. Yanzu sai mu sa yes, sai mu clicking yes. Mun goge wannan folder daga kan desktop namu na kwamfuta. Wannan hanyar ta deleting kenan da ake goge folder daga kan kwamfuta, hanyar deleting kenan. A darasi na gaba insha Allahu za mu yi bayani akan yadda ake goge folder ta hanyar cutting, da yardan Allah. A jira mu zuwa darasi na gaba. Ina mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.